Assalamu alaikum. Barkanmu da raka. Sannu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin namu. Idan wannan shine zuwan ka na farko cikin wannan tasha tamu, ka danna subscribe kana ka danna kararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zaran mun dora. Mutum ne kuma kyakkyawan dattijo wanda akalla ba zai wuce shekara 50 a duniya ba. A cikin keken guragu ake tura shi, wanda alama ya nuna yana fama da cutar shanyewar barin jiki. Daga ɗakin aka fito da shi bayan an gasa masa jiki, wanda duk bayan kwana 3 sarki Kasim ya shigo ɗakin, wanda ƙani ne ga dattijan da yake bisa kan kujera. Sanni ya ƙarfin jikin kwalla ce ta cika a idon shi, wanda ta riga ta zame masa sabo a duk lokacin da ya je magana da babban yayan nasa. Babban hakiminsu da yake kusa da shi ya ɗauko kyalle ya fara goge masa hawaye a idanun nasa. Sarki Kasim ya ɗaga nan take, kowa ya bar ɗakin, zama ya yi a kusa da shi, ya ɗaga masa ƙafa shi, fuskar shi cike da damuwa. Ya ce, yaya dan Allah ka yi haƙuri, ya kamata a ce zuwa yanzu ka yi haƙuri da abin da ya faru. Shekaru 18 da suka wuce, a kullum sai mun sa manyan malamai sun yi addu'a akan damuwar da take cikin masarautar nan, kuma ka san fa abin da rai da rahamar ubangiji. Murmushi ya yi tare da girgiza shi kai, yana kallon ƙanin nashi wanda yake so sosai, kasancewar shi kaɗai ne ɗan uwansa, kuma uwa ɗaya uba ɗaya suke da shi. Sarki Kasim shi ma murmushi ya yi ganin yayan shi yanayi, ya ce, tabbas ya yau na ji daɗin ganin murmushin da na ga a fuskarka, wanda rabon da ka yi hakan. Sarki Kasim dariya ya yi akan ya ga yayan nasa shi ma ya yi. Ya ce, akalla yau na ji daɗin wannan farin cikin naka, wanda rabonka da ka yi hakan tun kafin ka rabu da farin cikin. Sai ga shi yau kamun murmushi. Dariya ce ta fito daga cikin ɗakin, wanda wasu manyan mata ne a zaune a cikin shi. Ɗaya daga ciki ta ce, ai wallashi mai ɗaki, ke kin san ba zan taɓa bari a ci mana fuska ba a cikin gidan sarauta ba. Kamar yadda kika zo kika same ni a cikin gidan nan, kika san shekara ta nawa da ni da mai martaba, har kika zo kika same ni da shi, kuma na yi haƙuri da shi, kuma baki taɓa yin biyayya ba, kuma da tuni na yanka miki tiket na barin duniya. Dariya ta yi ta ce, ha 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 ha, habagen biyar mata uwar gida, ai kin ganni nan tun da in taso ina karama. In dai zan zama yar kore ke ki samu to hike launi, kin san ba ni da damuwa, haka Allah nan yi ni, zan iya yin komai akan haka, kada ki damu. Kuma ko da a ce ba mu, kin san dai sarki Kasim ganin mijin mu, kuma na ga dai ko ba komai, ai har yanzu muna cikin masarautar ko. Sai gimbiyar ta ɗauki apple ta sa a bakinta, ta maido da hankalinta wajen babbar gimbiya wadda take yi mata tausa. Ta ce, gimbiya ba mu labarin cikin gida. Ta ce, Allah ya taimake ki babbar gimbiya, wanda ba kamar ki, kuma ba za a taɓa yin kamar ki ba a cikin wannan masarautar. Gimbiya ta gyara zama, ce, Allah ya ƙara miki tsawon kwana, babu wani labari ke kin san da zai firgita ki a cikin gidan nan. Kin riga da kin san gimbiya shi har yanzu bata yarda ni ba, na rasa dalilin da ta yi haka. A ce mace duk wani hali irin namijinta sarki Kasim ita ta sarautar ta gado ce, shi ya ca bata yarda komai ba. Mai ɗaki ta ce, hawa gimbiya, a tunanina babu wani abu da zai zo ya baki tsoro a cikin wannan masarautar nan. Kin san ke tamu ce, mu ma haka. Dariya ta yi ta ce, haka ne gimbiya, karki damu. Dariya ta yi ta ce, karki damu gimbiya, a sannu za ki sha labarai mai cike da annashuwa a cikin wannan masarautar. Wasu katodin kaya ne a cikin wata buka ta ƙara, wadda take da gefen wata tsohuwar makaranta. Wani tsohon kwano ne a hannunta, abinci ne a ciki, wanda gaba ɗayansa bai wuce rabin kwanon ba. A nan za mu bar ku, kar mu cika ku da surutu, ku kasance da mu samun
ci gaban wannan labari da zarar mun dora nan ba da jimawa ba. Duka a nan muke zuwa muku da ƙarshen labarin namu. Idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha tamu, ka danna subscribe kana ka danna kararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora.